ka tabbata ka yi wayannan abubuwan da zan lissafo kamun ka sai da wayanka. Na farko shine ka tabbata ka yi deleting na messages naka wanda na business messages naka, messages wayansu abubuwa wanda suka shafe sirrin ka wanda aka tura maka ko kai ka tura, ka yi kokari ka tabbata ka share wayannan messages akan wannan wayan. Abu na biyu da za ka yi kamun ka sai da wayanka ko kuma ka bada ita kyauta ko kuma ma ka rabu da ita, ka tabbata Facebook account naka, duk wani social media account naka, Twitter ne, Instagram ne, irin su WeChat ne, irin su kowane social media platform naka, ka tabbata ka yi logout. Ba wai ka yi deleting na app ɗin ba, ka yi logout. Mu ɗauki irin su Facebook account, akwai Facebook Lite sannan kuma da normal Facebook. Normal Facebook ko kuma Facebook Lite, more especially Facebook Lite, idan aka yi deleting nashi kai tsaye dan za ka bada wayanka ko za ka bada shi kyauta ko kuma za ka rabu da shi, mutum yana sake installing nashi, idan dai ba logout kai ba automatic za ka ga ya buɗe Facebook naka direct. Saboda haka ka tabbata ka yi logout. Abu na gaba da ya kamata ka yi maintaining shine fintech app naka. Kamar yadda muka sani yanzu a Najeriya mutane da yawa sun daina amfani da irin ma normal bank ɗin nan, ba su cika amfani da shi ba. Saboda me yasa nace yanzu, more especially a arewacin Najeriya kamun zuwan fintech app, mutane da yawa ba su amfani da banki saboda process na NIN da sauransu. Mutanen mu na arewa ba su cika so su je banki ba da sauransu haka. So zuwan fintech app a comfort zone naka, a gidanka, a cikin ɗakin ka, ɗan uwanka ko abokin ka ma da ya san kan waya zai iya buɗe maka account. Saboda haka mutanen mu na arewa da yawa wayansu ma akan irin su Opay da irin su Moniepoint ne suka fara amfani da banki a duniya. Saboda haka ka tabbata ka yi logout na Opay naka ko kuma Moniepoint naka kamun ka sai da wayanka. Wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci, saboda haka mu yi kokari mu yi sharing nashi. Ko injiniyoyi ne zaka ba su wayanka, idan akwai wani abin ka na sirri za a gyara ma screen ne ko me, ka tabbata ka yi deleting nashi ko kuma ka ɓoye shi ko kuma ka sa shi a wani wurin da dole za ta tambaye security kamun ka sai da wannan wayan. Saboda me yasa nace haka, mutane a wannan zamanin da muke ciki, wannan 2026, wannan century din da muke ciki, mutane suna matukar bibiyan rayuwar ɗan adam. ‘Yan adam yawanci ba sa yi ma junansu uzuri. Yanzu ku ɗauki misali, a matsayina na Digital Amir, a kullum mutane sai sun yi contacting ina ko daga Facebook ko kuma daga TikTok akan ya za su rika bi. Idan mata da miji ne, maza ne suka fi yawan yin haka, sai ka ga mutum yana tambaya ya za ya rika jin wayan da matansa take yi, ko kuma ya za ya rika jin wayan da budurwansa take yi da wayansu, ko kuma ya za ka ga mutum yana ni, ko kuma ka ga mace ta kira ka tana maka complain akan cewa ana bibiyan kiranta da sauransu haka. Saboda haka mutane wannan zaman da muke ciki, mutum ya zama mai taka tsantsan sosai. Mutane suna bibiyan rayuwar mu fiye da yanda muke tunani. Saboda haka duk wani track record da kake da shi, kai kokari kaga cewa kayi deleting akan wayanka, kar mutane su samu access da social media naka. Idan muka dauki irin su Facebook account, platform ne wanda Facebook suka yi kokarin sa security. Ba wani dan iskan dan yahoo da zai zo ma hakin na wani Facebook. Duk wani hakin da kake ji, gaskiya 90% a Nigeria ƙarya ne. Idan ka samu account naka security irin su two factor authenticator, wanda dole sai an tura da OTP akan layinka kamar mutum ya samu access da account naka, a gaskiya 99.9% babu wani haka din da yake da chance din hacking na Facebook account naka. Saboda haka kamfanin Meta ta yi kokari wajen samar da security akan kamfanin Meta, kamfanin su Opay, irin su Moniepoint sun yi kokari wajen samar da security akan kowane app nasu. So ya rage naka kai kuma kai kokari ka samu wannan ilimin security din. Yanzu mu dauki kamar irin su Moniepoint idan kana so ka yi sign in na account naka akan wani waya, za a ce ma dole sai ka dauki hoton fiskanka. Hoton fiska din nan kuma ana detecting na kai ne da hanci ko kuma da kunne ko kuma da bakinka gabaki daya. So kun ga wannan ba karamin security bane. Idan ka san kan irin wayannan abubuwa, ci gaban zamani da wayansu digital security yanda zaka yi applying naka a social media account naka, a mobile banking app naka, insha Allah ba wani abin da zai zo ya faru da wani account naka ko wani abu a zo ana ce maka hacking. Abu na ƙarshe baran sake tuna mana, shine abu mai muhimmanci, shine ka tabbata in da ka sai da waya ko za ka ba da waya, ka tabbata ka yi logout na Facebook, na Opay naka ko kuma Moniepoint naka kamun ka ba mu kowane waya. Kada a zo daga baya ka je kawai kana zaune a cikin dare ka ga an kwashe ma kuɗi a account ko wani abu makamancin haka. Saboda haka in kun fa'idantu da wannan bidiyon, da Allah kada a manta a yi comment, a yi liking, a yi sharing domin 'yan uwa da yawa su amfana. Ni ne naku Digital.